Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, masha Allah, masha Allahu la quwwata illa billah. Yanzu nan naga Rahma Sadau ta yi bidiyo akan laifin da ta yi kuma ta bada haƙuri. To kun san Allah ma muna yi masa laifi kuma mu bashi haƙuri kuma ya gafarta mana ballantana mu 'yan adam. Wannan yarinya lallai ta san cewa ran mutane ya ɓaci, ta san cewa abin da ta yi ba daidai ba ne ba, kuma ta shiga ta yi wannan bidiyo domin ta bada haƙuri akan cewa lallai abin da ta yi nan ba daidai ba ne ba, kuma ya faɗo akan gaba, ita ce daidai abin da ya faru, ita ce sila, kuma tana bada haƙuri akan abubuwan da ta yi. To a haka ake so dama idan mutum ya yi laifi aka masa faɗa ko ya gane cewa ya yi laifinsa, to ya amsa laifinsa kuma ya gane cewa ya laifi kuma sannan ya bada haƙuri. To alhamdulillahi wannan abin da ta yi daidai, amma ta sani cewa ba fa Allah zai yafe ma wanda yake yin laifi kuma ya ƙara maimaitawa ba. Allah baya son wanda zai yi yin laifi kuma ya zo ya ce ya yafe kuma gobe ma ya maimaita. Allah baya son wanda zai yi laifi ya zo ya ce ya daina kuma gobe ma ya maimaita. Ya kamata ki ji wannan, ke Rahma Sadau, ki ji da kunnanki. Saboda haka duk yanda abin banna yake mutum ya sani, duk abin da wanda ba banna bane ba mutum ya sani, amma sai dai akwai makaddari ko kuma akwai jarabawa ta ubangiji da ta faɗo akan mutum. To saboda haka tunda kin yi wannan bidiyo kin nuna ma al'ummar musulmai a duniya cewa su yi haƙuri, to mu ma muna ƙara roƙonku da Allah ku yi haƙuri akan wannan abin da ta yi. Insha Allahu ba za ta ƙara ba, kuma ke Rahma Sadau ya kamata ki kiyaye. Allah ya tsare gaba, Allah shi kiyaye gaba, Allah shi ƙara kiyaye gaba. Amma fa wannan ba shi ne zai sa mu ga wata ɓanna nan gaba ta faru ba mu kyale, ba zai yi ba mu kyale. Ni ne Vice Chairman na Arefin Makers Association, Ahmad, reshen jihar Kano, kuma a Kano muke harkar nan, a Kano muke kwana, a Kano muke tashi, matanmu da surukanmu da 'ya'yanmu duk a cikin garin Kano nan suke, kuma a nan muke sana'an nan. Saboda haka ba zai yi mu bari a ci mutuncin Kano ba. Saboda haka muna yi ma al'umma musulmi na Najeriya da na Afirka da na Kano baki daya, dan Allah dan Annabi ku yi hakuri da wannan abin da ya faru. Ke kuma Rahma Sadau, ina ƙara jin kunnanki, kar ki ƙara, kar ki saki. Saboda haka Allah shi kiyaye gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.